كرم صاحب يا هذا السلام عليكم اجاجو ina gajiya ba gajiya ina gajiya an sallah lafiya lafiya to bisa wannan abu da na arziki da ya gabato wannan area ta ku gashi kuma da dai alamu gashi kin samu da bakin dai ana ta farin ciki wace area da zaki ba gaskiya alhamdulillah mu kullun a cikin godiya muke akan wannan company dan muna samu tallafawa sako da yaushe aka tashi Allah ya dauka su amin Allah ya mana jago amin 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 to Allah ya Assalamu alaikum akaram kallahu me za a iya cewa dangane da wannan abun arziki da kuma gashi Allah ya nufa kai ma ka samu naka eh wannan abun arziki zamu iya godiya zamu gode wa Allah zamu gode wa Ubangiji Allah ya ba mu wannan mutane masu yawa kuma an yi mana shi don ka samu ka ya fa kirga ya fa kirga kira godiya kuma muna godiya ga Allah ya ba mu wannan to wace iri addu'a za a wannan kungiya ansar kuma wannan addu'a muna fatan yi mata alheri Allah ya isa ta ci gaba amin amin Allah ya kauce Allah ya isa ta ci gaba kuma Assalamu alaikum akaram kallahu ma bismillah ko mu dan iya samu ko aya addu'a ko yauwa to to yawa nan ma ka to to me za a iya cewa dangane da wannan abun arziki da ya gabato wannan abun da zamu ce sai dai mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wannan taimako bisa jagorancin yan uwan mu yayayen mu da shauran su muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala har iyali har la ayi halin muna kuma dadda kishin kasan mu Allah ya yalwata kasan mu amin amin su ikon su ma yin wannan amin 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 Allah ya tabbatar amin amin wannan suka jagoranci abu da saka musu amin amin akwai dai kadan daga cikin su halifa shauran su dukkan mahaifinsa amin Allah ya gafarta masa amin amin at-takbir Allah at-takbir Allah at-takbir Allah Yeah.